Zahiri da baɗili kusan ilimin Allah ne, in ka san zahirin ka kai tanadi a gurin baɗilin ka kaji ɗan uwa. Kowace rana da biyu din nan sai ku ɗauka kaji ɗan uwa. Inda kake da yanda kake wannan shine zahirin ka kaji ɗan uwa. Kuma kai, baban manya, sai ka zauna ba ka cin abinci iyakar kan kwanu ɗaya kana tsoron sauki. Haba. Hajiya, shi wai me an da damuwa da ta wuce? Damuwa ko? To iya ka da su ce, tun da ka dama kuma shi a ciki, ai ciki ne. Rajau. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Assalamu alaikum. Mama na? Mama na. Ne ranar kwana sai ya shiga da tashi. Zaro ne kuma ya ke abinci. Abincin ma sai an sani ko shi, amma da ke kike biya da shi. Ba dole ba. To ka gaje. Kamata ɗaya ka hasala. Ka garje ka ga tsawon sarkuwa da ni. In ya daina so ya auren ba? Kamar ya ga. To haka zai aure? Kai ne ka ci gaba. Ba na cin abinci kawai. Ban gane ba, ba wa manya. Ba na cin abinci. Allah ba na kare shi. Sari? Da an gaji. Zo na sai da shi. Za ka ci abinci. Kamar yadda kuka sani, kusan kamfaninmu babban kamfani na. Saboda haka akwai taron da za a yi na dukkanin kafuna wanda an gayyace mu kuma ana buƙatar dukkan zuwa da ni da kai da shi. Sai dai ka ga abin da nake gani saboda rashin zuwan da baka yi kamfani mutane ba su kan sosai. An fi sanin sadaka amma dai duk da haka ya san dole mu tafi da kai wurin wannan taron. Ina fata kun ji. Kamar ya dole alhaji, ai ya zama wajibi na siya. A'a za a ce wa dukiyar mahaifinka ka shiga kai bale kai wa su. A'a kai baka iya. To lalle ya zama wajibi na musun da. Ni momi ba ga sadik nan ba duk abin da zai yi zai je shi. Ni wannan harka ce ta jama'a ni ba na son irin kawai ya je. Lalle. To ya ranar da sarki bai noma. Ba a je a nemi wani ba. To, kin ji ku? Mama na? Na'am dai. Yake duka wajen kana kai na. Kuma ni da Allah sai lafiya aka tsara hanya barka da mu magana. Ba mu Ko kace ta zama wajibi ne. Laya, tashi laya. Ta yi go. Alhamdulillah. To. Amma kuma a ta sanin yadda za a yi da abokan zama saboda ka san mutum da ya bar gida dole sai ya san wanda ka zauna da su da wanda ka gida su tun da duniya ne yanzu ta riga ta zama duniya. A san abokai, a san abokan hulɗa, sannan wanda an manya a ba su girma su. Haka sai a yi lafiya a bayan. Ina Adamu. To maganar da nika sani faɗa ma. Ka san da ruwan ciki akan ja na rijiya. Ko ba gaskiya ba. Ka ba kowa girma ne da Allah ya bashi. Kamata ji da tunani bin na gaba bin Allah. Wallahi da ka fi ana da duk mallaman ka ba su girman su da Allah ya ba su. Hajiya, sannan in an ka ba ku a samin to ka tsaya ka yi nazari kakka bi miyagun abokai. Ka komo fassar ɗinka ka yi zamne ka duba abin da an ka faɗa ma ka yi ta yi abin da ka sani ba ka samu wanda ya sani sai shi faɗa maka. Hajiya ko kakka bi miyagun abokai.
don Allah za a ka ji ko sannan kuma mu duk sa'a da ni da mahaifiyarka gata ko shi za mu yi ma addu'a saboda ci gaban ka ci gaban mu na ko ba gaskiya ba saboda mu kaga ba mu yi bokon ba amma mun haifi waɗanda ka boko la'ananne babu yawwa Allah shi kai ka laya ina Aisha to kiraki magajin ki ke jiya awo kirake shi can sai ke tabbatar da ya hau kabu ke jiya awo Allah shi kai ka lahiya Allah ya tsare sai mu yi waya Allah ya tsare Allah ya kai ka lahiya nagode Allahu akbar Allah ki mu ke ko in ki tayiwa kan ki tsayawa Bros. Ya ne? Ya gari. Zaura dama ana neman ka. Dama jiya na dawo da gurin kallon kwallo. Na shigo sai ajiye ta ce min kana nema na. Ko na je na sami da kayan bacci sai ban tara ka ba. Ke jiya bai na wuce. Dama gaskiya ina so mu magana akwai wani taro da muke so mu can na aiki. To kuma dajiya nan yana son jirin taron nan kuma gaskiya ni ga dai san ban cika son zuwa wurin harkar ta jama'a bayan ta Allah ya kamata a ce kai zaka je kai ta danni boss baya ta gaskiya ya kamata a ce kana shiga cikin mutane ana yi abubuwa da kai saboda ka saba kaga bai dace a ce daji yana ta saka cikin abubuwa ba kai kuma kana kakkaucewa kuma ba wani dalili ne ka mai karshe ne haka. To kar dai karamu dai zan diba ne zan yi wani abu amma dai yanzu da na sim kai kokari ka je ka yakin da to zan je amma ina son ka san cewa ba na biwa zan ba saboda akwai course din da zan je ban ba da jimawa ba dan haka idan irin haka ta taso kai kokari ka rika zuwa saboda in ban nan ka gani ba zai je dole kai ne haka ya kamata ka dinga zuwa gaskiya ba da amma zan dai diba ne za a diba ka dai je ka dai ka yi attendant din wannan inda ba gani zuwa gaba dama shi ya san ci na su ne yayi ya bai da wahala mu yi waya sai haka sun gama yin shugabannin gana sai sun yi da suka so su masu yi. Salamu alaikum. Amma alaikum salam. Barka da Salamu alaikum. Da Allah MD muke son gani. MD. Ko lafiya? To lafiya kalau. Wato muna son ganin shi ne saboda akwai kamar da ka ga dan fatina dina tare da file. Akwai wani buki normally da muke shiryawa na kamfani na shekara. To a matsayin shi MD halartar shi tana da muhimmanci gare mu domin hulɗa da kwastomomin mu. Zuwan shi zai kayata abin su akan haka muke so mu gane shi sai mu tattauna akan. To MD dai yanzu na san ya dan wuce lokaci ne kaɗan amma na san yanzu lokaci shigowa ta daidai amma ya dan wuce lokaci kaɗan ba sa abin da ya saba amma na san yanzu kana da ya shigo insha Allah idan ya shigo ba matsala su da Allah yan shigo sai a mana idan ya shigo insha Allah zan mu kai so
Rakabi, dama daga sashen ma'aikata ne wasu bai san ganin ka. Ranka ya daɗe, dama gobe ce rana hutu ta ma'aikata ta duniya. Sai muka shirya wani ɗan biki sai muka zo mu yi gayyata a wurin ka. Gaskiya wannan bai cikin tsare-tsare na za ku dai iya tarawa zuwa gaba haka idan haka ya samu da Allah shi taimake ka. Zuwan kaura yana da muhimmanci ga wurin domin ko ba komi za ka haskaka bukin sannan za mu ƙara samun more customers waɗanda muke hulɗa da su. Allah shi taimake ka. Lalle ku yan kuɗi gaskiya ba zan samu damar zuwa sai dai wata rana kuna iya tara ya zuwa gaba. Ka san halin manyan ga suna abubuwa waɗanda sun ba su da kirki. Yanzu ka ji baba ne har kawo shi na yana duk dai a yi mu'amala da mutane. Gaskiya. Amma ya kasa sani yadda zai mu'amala da mutane. Wanga MD yana da matsala. Ba mu dai dace ba wancan ba haka shi ke ba haka muka hulɗa da shi ba. Shi ba ka gane shi babu ruwa ne da abin da zai shigo da kamfani da asara da shi bai cike. Shi illa komi na wai tsari wai shi ba ture na. Kawai dai shi an dai halin nan na wada ba ne ko shi ya rasa da zai yi da shi na shi yasa